Ganduje ya haye mun tafi rantsuwa. Baba Ganduje hawa biyu. Uban abba na yan uwa. Uban abba zama da Masu dole sun fara tsugum-tsugum. Uban abba zama da Ta inda ka gansu tugum-tugum. Baba Ganduje hawa Ganduje biyu. ya ci zaben shiru kudu. Uban abba Masu zama da makudi ku an yi musu birin-birin. Baba Ganduje hawa biyu. Uban abba hawa biyu. Uban abba Da zama sabon da gwagwa ta bani 2000. Baba Ganduje Da hawa biyu. murtala da gandu da cikin biyu. Uban abba zama da Silangaro. Baba Ganduje hawa biyu. Silangaro murtala. Uban abba Ga zama da tambayan uban abba na kurkusa. abba zama Sanya da ɗan karen zula ya sha kasa. Baba Ganduje hawa Saboda biyu. ya kanan umar malam yawa. DG special service mai dimi. Baba Ganduje hawa Ajinin biyu. Buhari ya ce mu yi gangami. Uban abba Amma zama da kana uban abba zama da ram. Ganduje ya ci zaben shi rago kyara. Baba Ganduje Da hawa aka biyu. hau turaren ku ya garzayo. Da akwai dan ilitarta da na zagayo. Uban abba zama daram. Uban abba. Uban abba zama daram. Uban abba. Uban abba zama daram. Baba Ganduje zama daram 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 daram. Aya. Zama daram dam dam mai gidanmu. Gugar karfe na gwaggo. Ka rushe shirin su tsula gayyar dan talbace ke. Zauna dan mai gidanmu gugar karfe na gwaggo. Ka rushe shirin su tsula gayyar dan talbace. Zauna da